gidan suna kaga sama da mutum 80 kaga yaro zai sha addu'a. To yanzu ɗaurin auren ma sai aka yi jama'a don ka a ci tuwo. Da ku a gidan suna akalla masakin tuwo sai ga sama da 10 ai sadaka ce. Shi uba sunan koyon wa baya ji ma ya daga baja can an kami a mala Yunusa ya ce ko nan da gaya. Shi murna ma ta hana isa ko a tara ita addu'a Allah ya zaya ado Allah sa mahaddacin Qur'ani ne wanda man yazo akan doki a fito da ƙwarya da jinjiri. Madoki ya kewaye gari idan ga ana aski wanzan ya zo a fito fararen iyaye ƙwarya za a aje a gaban wanzaman ana askin kaɗan ana kai kan a gama askin ƙwarya ta cika da kuɗi sai a raba kuɗin biyu rabi wanzan rabi jinjiri to na jinjirin da shi za a sai mai ya akuya da arzikinsa yake tasowa. Yanzu da bino za a saya na matala biyu da naira 60 da asuba za a miƙa wa liman harama an samu hanzar. Limamu ya ce to kai kaɗai kai suna a falo a gaban talabijin kai waɗansu suna da 3 kwata. Kai yaran yanzu sai a hankali ɗan kafa za ka kirawo ya ce baba baka gane ba ne. Hala ku ba kwa gane. Da Allah ba sa faɗa. Ko ka ji mutuna da Allah wai ka ji baba. Da Allah ba a faɗa. Allah ya shirya mana yaran yaro ne za ka je yana waya da Allah ka ji baba. To da abokin baban ka tsoho ɗaya idan ya tsawa ya ce kai a bari su kai baban Hamza ya yi magana. Kuma ya wuce ba. Bismillah nan to Allah ga yadda ake mata ba ku ce alakar malam kai kaɗai na ba. Ka san akwai masu cewa mun san komai a mu mun san komai to lakani daban karatu daban. Ga ƙur'ani a jikinka sai a yi ma duka. Ake sace ƙur'ani? Idan kunama ta harbi mutum ma lima, yawon bakin tunkiya shi ne maganin. Ko yanzu kunama ta harbi mutum a buɗe bakin tunkiya, a dangwali yawon a shafa inda kunama ta yi harbi, wallahi dafin ba zai minti ɗaya ba. Wanda tururuwa take damunsa a gida, ƙasar gidancin naka za a danka a zuba a daman tururuwa har abada ta bangon an ba ku. Ita ko wannan yar daga wace alabiya ti yaro ya tsuguna dan annabi Muhammadu. Ita wannan lakanin tsari masu rikodin a waya su kashe lakani sirri ne saboda hasken goshin annaba dan kashe amma karka damu.